Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na zauna bai ga gari ba, kuma na zauna bai ga sauyi ba, bai ga canji ba. Duk ya ce goman da zai sai ya tashi tsaye. Yan uwana, yan Niger, ya kamata a duk inda muke, yan Niger da suke cikin gida, mu tashi tsaye wajen kira ga gwamnati domin ta kawo sauyi a harkar sadarwa. Mu tashi lalle kwanmu da kwarkwata. Duba da yanda za ku samu cewa akwai Move Africa a kasashe da yawa da ke makwabtanmu, akwai Airtel a kasashe da yawa da ke makwabtanmu, amma kuma za mu ga cewa sun fi mu arhar mega, sun fi mu arhar data. To gaskiya ya kamata mu tashi. Jakadan zaman lafiya yana nan, shi kadai yake ta gwagwarmaya, yake ta kira babu dare babu rana, akan lalle a kawo sauyi. To ya kamata fa mu tashi mu bi shi, mu kama masa, domin idan sauki ya zo, sauyi ya zo, ba fa nashi bane shi kadai ko yan gidansu, a'a, namu ne duka Nigeria. Muna kira ga duk inda wani matashi yake, walau yan Niger da ke zaune a kasashen waje, waɗanda suke amfani da TikTok, Facebook, dukkanin wasu kafafen sadarwa inda sako ke zuwa, ya kamata mu tashi tsaye mu kira wa gwamnatinmu. Lalle muna buƙatar sauyi, lalle muna buƙatar canji a cikin harkarmu ta sadarwa. A inganta mana layinmu na ƙasarmu mana, Niger Telecom, a inganta mana shi, ya kasance duk inda ɗan Niger ya je zai samu rezo wadatacce, ingantacce, saboda Niger Telecom ya fi kowane layi sauƙin mega da kira a cikin ƙasarmu ta Niger. Amma sai dai matsalar sa kash, ba ko ina kake samun karti Niger Telecom ba, ba ko ina kake samun ƙarfin connection ba. Kinan wannan matsala ce da take babba. Gwamnatinmu lalle ta tashi ta zuba kuɗi a inganta mana namu na gida, wanda mun san cewa idan ma muka sa kuɗi aka janye, ko muka yi mega aka yi saurin janyewa, kuɗin da ya cikin gida za su tsaya, kuma duk tsiya dai insha Allahu za a yi mana aiki a cikin ƙasarmu. Amma idan mun na ta zuba kuɗaɗenmu a Move Africa, a Airtel, kuɗaɗenmu suna tafiya ne walau Afirka ta Kudu ko India, domin waɗannan kamfanonin nasu ne. Dama zamani Telecom da ya zama na ɗan Niger, to shi ma zamani Telecom ɗin na ɗan Niger ne, amma babu wani sauki a cikinsa, domin zamani Telecom yana da matuƙar ƙarfin connection fiye da waɗannan layukan Move, Airtel da ma Niger Telecom ɗin. Amma shi ma idan ka yi mega kamar taburuwa, to gaskiya muna kira ga ‘yan Niger, ko da ba ka connection kana Apple, ko da baka apel kana cewa dan Allah a kira maka wani, to dan Allah duk mai dama da Allah mu tashi mu kira. Mu kira ga gwamnatin CNSP da Ministry of Telecommunication, lalle a zauna da wannan kamfanoni a tattauna da su, lalle su kawo mu al'umma sauki. Yanzu za ku duba a Nigeria, akwai Move shi ne suke ce ma MTN, akwai Airtel shi ne suke ce ma Airtel, a Burkina Faso, abin nan a Benin, a Senegal, a Libya, a Alger, da sauran fiye zan dai kasashe da dama za ku samu akwai irin wannan layukan. Amma sai ku ga can kasashensu, idan ka bada dala 100 za a baka mega kusan 1,500 ko 2,000, amma a nan Niger wai ka saka dala 100 wai sai a baka mega kat sammo, a baka mega 400 katsal. Ya ilahi alamin, ƴan uwa, za a yi da mu, an rena mu mani. Gwamnatinmu ba ta tsayawa ta yi bincike ne ko koya ne, kuma ba wai wannan gwamnatin ba take da matsala, abin ya daɗe ne. Ya daɗe ne kamar faske kamfanonin layukan ma kamar sun rina mana wayo ne, saboda ba ma bibiya abin, ba ma bin diddigi, ko ko dai suna bi ta ƙasa ne, suna ba gwamnatin maƙudan kuɗaɗe da suke zuba mata. Shi yasa za a zuba ido a bari, muna fuskantar matsaloli duk inda matasa suke, musamman ‘yan uwanmu waɗanda suke jin takaicin wannan abin. Ko da baka gida, dan Allah wannan kiran naka ne matashi. ‘Yan uwana, ni Nazifi Salisu, Nijar ƙasata, ina kira da mu zo mu mara ma ɗan uwanmu jakadan zaman lafiya baya, ambassador, fis ambassador kenan ko, to mu ma mu tashi. Wannan abin namu ne, naku ne, na kowa ne. Idan sauki ya samu, ƙasar mu za ta samu sauki, za mu samu sauki. Ta yaya ne za a ce kullum muna nan zaune kawai da kasa kuɗi an zirare, da kasa kuɗi an zirare, sai ya zama kawai matashi kawai kullum cacaka akan connection ne, akan mega ne? Ya ilahi alamin, ya kamata a kawo gyara, ya kamata a kawo gyara. Muna kira da gwamnatin CNSP da ma Ministry of Telecommunication, lalle lalle a zauna a tattauna akan waɗannan abubuwan, a kawo mana mafita, a kawo mana solution ɗin da lalle za mu ga cewa an samu canji, za mu ga cewa kamar yadda ake kira mun samu ‘yanci, Niger ta zama mai ‘yancin kanta. To lalle ya kamata duk wani kamfani na ƙasar waje, ko wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba, lalle a zauna da su a gyara masu zama. Muna kira ga gwamnatinmu mai adalci da muke tsammanin za ta yi mana adalci, za ta saurari kukanmu kamar yadda al’umma suka yi ta kiraye kiraye a kan man fetur, wane ne, wane ne. Lalle an sauƙaƙa kuɗin man fetur,
amma saukin bai kai da muke so ba, amma alhamdulillahi mai kamar zuwa kan aika wata rana za a iya zuwa inda yake. To ya kamata su ma waɗannan kamfanoni lalle a tashi a gyara masu zama, saboda wani lokaci ma akwai mutanen da za ku ji korafi suke, mutum kuɗin nashi yake sawa kafin ma yake yin megar sai a zo a janye. Kuma gwamnati sai NSP ina ganin yanzu an cire dukkanin wasu takunkumma da suka sa ake jan ya baka baka a jikin layukan al'umman Niger, wanda ya kasance wannan ya baka baka da ake ja wallahi tallahi akwai waɗanda in sun sa kuɗi suna son su yi activan mega ko activan forfait, ba su da wasu sauran canjin da za su saka, kawai sai mutum ya je yana ta neman ya ne za a da Allah a tallafa mashi a sa mashi ƙadago ko ya baka ko dala goma wai don ya samu ya forfait internet ko wani abin nan. Wannan ya baka baka ɗin ai ya kamata a ce an kawo ƙarshenta, saboda yanzu Niger ba ta da wani takunkumi, ba mu da wani shamaki da ƙasashen duniya, muna kasuwanci arzikin mu ana amfani da shi ta ko ina. To ya kamata wannan bangaren ma wannan yabaka bakan ma a cire ta, a cire ta, kowa ya samu sauki, kowa ya san inda ya sawa gaba. Allah ya sa mu dace. Daga dan uwanku Nazifi Salisu Niger kasata, dan Allah aifar tajen wannan bidiyon, aifar taje ko in ce aifar tajen audio, domin ban yi bidiyo ba, na yi amfani ne da audio insha Allah, saboda na san ba wani matsala bane, kusan kowa ya san fuskata insha Allah.